a cikin lokacin da ka ya ki me yasa kika zo cikin da ka me kace yarinya na ta kula mata wallahi ka shi kana mara to wallahi ta kawo ta yi so kuma ta san ta yi so wa ka bi da sana abin da zan yi abu kuma ba san me kake amma na san ya kamata yi zan ne maka ba hawa wadan Allah kai hakuri ka bayar yarinya ta yi abin da ta yi ba soren nan gashi ya kara kawo ta yi so ba ka ake so yarinya ta yi ba na son sa ba na son sa gaskiya ba kamata wannan ta kawo soren ta yi so kuma abin da ake sai ko sai musulmi ta yi ta kawo ta yi so ya ga zan mata ra'ayi na ba ni na aife ta ba ko ka aife ta ba ya kamata kai ka bata wallahi akai ki zanci a yaran nan to ko ka aure ta yaso ba ka san ba su zauna ba dole a wasu wani ko ka aife kan ya kamata ba gaskiya ya kamata ka haka ba yarinyar nan ta kawo ta yaso kamata ya kamata ka aure mun da sarfin ya kana ganin ido na kana ba ga kai aure ta ba kuma da cewa mun mutana rayuwa wallahi da abin da duba zai kasance haka ba wannan kuma a tare mu biyayya ha ba kuma tana ma biyayya ba ai bai kamata kuma ya haka ba ka sani dole za ku yarinya ta aure da take so wallahi ai bai kun har ku kuna kamar yarinyar nan baban nan ma ta san me ai ta san ya kamata ya ta tana rayuwa wallahi hawa ba wallahi zan mutu da wani wallahi Kana ka je ni da tamuna na zo da mai gidan nan to ba za ka shiga ba saboda me ka sanar mai ne mun ban sanar masa ba zai shiga to ba za ka shiga ba aure zan bashi ba ko mi za ka bashi ba za ka shiga ba ko duniya za ka bashi ba za ka shiga gidan nan ba gafara da Allah an kiya ma ba za ka shiga ba fa karfi ya ga mu riga ta je na kinka ta ba kana Allah ne za ka shiga ban sanar masa ba to ba za ka shiga ba wallahi sai na shiga ka mu riga ta Allah karfi ya ga mu riga ta sabon riga ne dinki ne sabon dinki ne ba kai ba za ka shiga ba aka ce ma ka ji ko dan makaroni kai yani ne ta wai sai ya shiga wannan wawan ne Allah jiwai zai hana ni zuwa kai abana kana wannan ba kuma gare shi Allah wawa Alhaji yaron ya ci mun mutunci wallahi me faru wallahi ne wannan kallon ka ko da ya ga mun kana wallahi na je can gidan ka ban same ka wallahi nayi yawo wallahi an samu matsala ne nake gama wallahi can gidan EFCC saka ma gaba Allah sarki to wallahi shin an samu wannan gidan sai na zo na yi wajen ganin ka ba na ji daɗi Alhaji wallahi shin ne zo na samu wannan gidan nake dan maleji ka fa gama gyara to haka inda na ko da yanzu Allah ya yi gida ya yi inda da na sha wahala inda da ke yanzu wallahi na sha wahala ina mamakin kallon ka wallahi bismillah wallahi na sha wahala haba bismillah kai zo bismillah mana bismillah Allah ka zo na bismillah haba bismillah ga kudin nawa ka assalamu alaikum ya gajiya ya aiki ya kwana biyu ya bayan saduwa kai sunu ko wallahi na ta neman ka Allah wallahi nake ga maka EFCC ne suka rike mana wancan gida Allah sarki to shine na dawo dan yi maleji to kaga inda nake ta maleji wallahi kun kuna ma kallo ne Allah abba shi kawai abba ba shi mu saba kallo ba kuma Allah sarki gida ya Allah to na gode ga benti ga labule ga sirri ga sanyi Allah kuna shanawa fa to alhamdulillah gaskiya wallahi alhamdulillah kaga yadda kule yake waje yayi kyau wallahi muke ta maleji gaskiya gida yayi kyau wallahi ka zo na mana ka bar kawai nan ma ishe ne to ya labarin ni na mamakin ma iya kake san gurin nan wallahi Alhaji na zo na sha wahala na zo na shigo kawai wani mai gadi ma ka san akwai doka shi ne idan ka zo ka san mai gadi idan ba tare da sani na ba zai bar ka shigo ba amma idan na sani ai zai bar ka shigo ba matsala Allah ta bike ni ka ji surutu na ina ta jin hayaniya da bacci ma zan yi ina ta jin hayaniya ce to wanda me yake fara to dalilin ka kuma ya ganka sai abin ya ban mamaki saura ka dan ya ga mu riga ta ji ka na saka ni wallahi ba matsala ai yanzu ma an aka gama da aje riguna kan sai maka Alhaji hado Allah ka ba komai wallahi ba komai wallahi gode fa ba komai me ke tafi da kai Alhaji komai ma na tafi da abubuwa sun tabi me ke faruwa ban baka ruwa ba Alhaji ba abinci ba shinkafa ba gari gaba ɗaya kuma abin ya caɓi na rasa inda zan yi kai na kullum shi ne ce bari in je in duba ka na je can ba bismillah ado hala bismillah ana ruwa ne bismillah kai a gana maka ne Alhaji ya isa to ba ku na gode na gode sun yayi yawa to wallahi shinkafa babu gari babu ga itace ma wannan shine mai sauki sai na yi sha wahala nake samu wato ka san abubuwa sai a hankali su talakawa suna ganin laifin shugabanni ko ba laifin shugabanni bane talakawan su suke dora abin da Allah bai karɓa kansu ba Allah Alhaji wallahi sai a ta ganin laifin shugabanni babu laifin shugabanni bane babu laifin shugabanni ko kadan Allah wallahi ba da ke zagin ku a banza
duk wanda ya zagi shugabanni ta rage alkinsu ne. Menene rage alkinsu? Shine ai su kan suna iya wa su ga an ci gaba. Amma yaga ana tsine musu ana zagin su ana fara musu abin da ba su yi ba da abin da suka yi. Don Allah da yanzu ba komi dan sa yara su baka bari zan kira waran sa baka buhun shinkafa 2 ba baka buhun gero 2 buhun masara 2 nagode Alhaji yawa nagode bari baka tunda dai yace kan ba dama da shi ba da ma ce ga zan ba komi bari zo ko bari zo yawa bari zo yawa ne awo Allah sai da kudi ne Allah sai da kudi ne da ku. Assalamu alaikum. Shinkafa tana tsada wallahi. Assalamu alaikum. Alhaji na san fitowa yi. Wallahi. To zan koma ko? Zan koma ko? To masha Allah. Bismillah. Dan koma. Mu je taka mu je taka maka. Mu je taka maka. Ba kai mu je taka maka. Mu je taka maka. Nagode. Idan ka ta bakin titi kun shiga mota. Akwai yaro na saka shi tuni tiraka. Bari ba kudin mota ko duk abin bayewa. Yawa nagode. Allah sa ba ku nagode masha Allah. Yawa nagode ko na sai yawa in je gida matan nan za ta caje ni ko ba zan ji daɗi wallahi. Allah. Wannan shi doyan birni yau kan an karama. Doyan birni akwai shi da daɗi ga shi jaja duk abinsa. Bismillah. Sultan, ya ga mana. To, wala ta nan. An baba. Sultan, wanke hannunka kai sunnar ma'aiki. Wanke hannunka kai sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zo mu shi doyan birni yau kan. Doya ne daga birni. Haba baba. Sultan haka yi. Me wannan? Doya mana baka ganin shi gashi da farin su da jawo da ja komai za a ci daɗi. Baba wannan da kake gani zaka je ka ci cuta ne ka je ka ci abin da zai kashe mana kai baba. Haba baba me haka? Sultan yanzu ina cikin ji wannan doyan da a samu cuta dan Allah don Allah. Wani jan abu fa baba. To ai dadin kenan kuma du. Wannan dai an je ana sa mata jawa ne da wani abu gaskiya baba ban gode ban ba da goyon baya akan ka ci doyan nan ba. Ba ka da labarin kaftin ne mai doya? To mun kan yanzu da muke kawai ina muka san wani kaftin mai doya kuma du. Yana nan doyar sa zaka kalle ta farasol ita da oyi ma ake yin ta. In ka da kawo baba. Wannan din ma? Ba za ka ci wannan ba. Wannan kan ba za ka ci ba baba. Ba za ka ci doyan nan ba. Za mu je wajen kaftin da kai yanzu. Yanzu ko? Yanzu nan ma. To ba nin wanke hannuna ne ko yanzu mu je gurin kaftin. Ni har ma na ji hannuna fara wani kala. Ai mu tafi kawai. Wajen kaftin za mu. Ai mu tafi kawai yanzu. Wajen kaftin. Mu tafi gurin kaftin yau ka. Ai sai doyan burni ai wannan doyar baba da kake ganin ta. Bari ma zan je in ga gogo. Lalle a ita ma sai mun dawo mata da shi yawa. Zan je in ga gogo yanzu nan. Zan je in ga gogo. Mun tafi burni. Babana ne na kama ka shi yana shirya zai cutar da kansa. Sha mai kyau. Sai a kafa da doya. Haka akwai doya, akwai awara, akwai ɗan awo da babban kwai. Sultan! Baba. Wannan mene na shigi nan gurin ka? Wannan oyi a cikin oyi ne. Shi ne do. Ayo kan bari mu jaraba mu gani abin bane. Bismillah. Yau kan sai kun samu mun mota ina gana mai da sultan ne na gida. Wannan to na ku haka dama kuke da jiya ya burni. Ana di ba irin namu ne. Sultan kaman ka kafin jin abun nan sai ka saba shi kullun kan yi birni. Wannan abun naka sai wannan in za ka dawo sai nan je ka biyo mun nawa. Gaba gaba kan wawa zai na saka mu Allah. To bari in ji makaranta. Ka rusa tun da na ga abun ya karu ba tun ka.
ai mu gudanar da nawa kai duka Ya babana Malam Audu mai faskare idan mun nemi doya mai daɗi ko awara mai daɗi ko da kungoyi babu yadda muke zuwa face gurin kaftin mai doya a garin Sade. Kar ku manta a adireshin gurin babana karasar musu. to jama'a assalamu alaikum wannan kaftin mai doya dai gurin sa ba boyayye bane kuma yana nan a gurin da daga zarar an fade shi a cikin garin Sade za a same shi zaka ce zaka na neman gurin kaftin mai doya yana nan a bakin kofar gidan tsohon sarkin kofar Sade marigayi gurin sai yana nan bakin jagwal yana opposite da shagon wato ainihin waye mai shayi gali mai shayi in ka zo nan gurin insha Allah za ka same shi kuma don kaftin akwai tsafta akwai tsari gurin sayarwa kuma in ka tafi shi a nan babu sa za ka yi ma harila Mun gode, ya miki. Sultan, Abba Sultan, me yake faruwa ne? Ina cikin damuwa ne. Kai, me faru? Wallahi ina cikin matsanancin wani shiga damuwa ne. Wani damuwa Sultan? Ai kowane damuwa ka shiga ya kamata ka sanar da ni. Tabbas kan haka ne. Wannan damuwar ban taɓa shiga irin ta ba wallahi a rayuwa. Kai, wannan abu menene shi? Ka faɗa mun ko zan iya taimaka mata wani bangaren. Ka san budurwa ta aiko? Wace budurwarka? Ni wace budurwa nake da? To ka taɓa yin tadin wata budurwanka Khadija, amma bot ni ban san ta ba. Ba ka da labari shekara 3 muna soyayya da Khadija? Na labarin da labari. Na ji dai kana yawan faɗa mun, amma kuma ban san ko ya fice. To Khadija ce budurwa ta. Yanzu mahaifinta yana shirin yi mata auren dole. Kai, auren dole? Subhanallah. Yanzu ka san me ya faru? Ai, bari zuguna. Jiya na je ina gurin aiki. Baba ya aike ni in je in yi masa kara. Kana ji? Ina jin ka. Mama lokacin ta tafi unguwa. Sai kawai sai ni abun ma wallahi wani iri yake mun a zuciya. Ka daure kai mun bayani. Kana ji? Wai Wai wani saurayi ne ya je ya zo wai sun haɗu da shi da ita a mota. Kana ji? ina jin. To da suka haɗu da ita a mota shine sai yake mata alamin yana son ta. Kana ji? Ina ji. To yana son ta shine har ya biyo ta har gida. Ka san babanta mayan kuɗi ne banda cakwakiyar da suka yi a wannan ƙauyen suka fita suka tafi wancan birnin. Kai, Allah to ina birnin nan musamman na tattaki na tafi can saboda akwai babbar damuwa. Kana ji ba? Ina jin ka. To shine da muka naje ka san babanta mayan kuɗi ne. Shine wannan yaron yayi amfani da izzar kuɗinsa Da damarsa domin ya rinjayo hankalin wannan yarinyar. To yanzu kai Sultan kai haƙuri. Za a samu mafita. Mafita ɗaya ce. Ina jin ka. Yarinyar ta zo ta mun bayani akan cewa akan mu gudu. Sai na nuna mata ba akan mu gudu ba. Shine muka je gidansu akan zan gaya wa mahaifinta gaskiya. Ina jin ka. Shine wannan mahaifin na ya kare. Ya kore ka. Ina lillahi kai. Wurin kai ya haƙuri Haba Sultan ya haƙuri. Haba Sultan ya haƙuri Sultan. Ya haƙuri mana. Kai Haba Sultan duri amma ya haƙuri. An baba. Gani wani abu ne baba? Je ka kira min yayanka. To. Ya haƙuri Sultan Haba Sultan ni ban san ka da wannan abu ya haƙuri mana ya haƙuri. Salamu alaikum. Ya haƙuri. Yare yaya. Bello me ke faruwa ne? Wallahi ni ma na zo zan tafi jeji ne na same shi. Wallahi ya sai na bin wasu labari. Kai. To kai hakuri da ka baba yana kiran gaci. Gashi mu je da gashi mu. Ban ya gani ina kuka ko masa. Ka bari Bello bari in je in samu baban. Kai ne shiga ciki bari zan je zan same shi. Bello da Allah ka ji da shi da Allah. Ka zo na kai. Ba mu gala zan je gurin baba. Sultan, ya naga jikin kai yayi sanyi ne ba wani annuri a cikin ran naka. Me yake faruwa? Wallahi baba wani yar karma babu da shi kenan kawai babu kuma babu wallahi ba. Sultan to ko mun taburman nan. Allah da ya maka albarka. Zauna ta nan. Wato abin da nake so da kai na yi maka babban kamu.
wato ka san Malam Aminu ai babbanka. To ya zo ya same ni mun yi magana da shi akan yana so mu ƙara dunkun zumuncin mu. Akwai diyarsa mai suna Maryam. Ya ce ya mallaka maka aurenta saboda zumuncin mu ya dan ƙara ƙarfi. Ba damuwa. Ai ni na san ba za ka taɓa zaɓa mun abin da ba shi ba ne. Kuma na san zaɓin ka shi ne dai zaɓin nawa. Ni na san ɗa ba zai iya abin da baban shi ya zaɓa kuma kusa ba. Shi kenan ba damuwa. Ba damuwa. To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ga wannan ka je ka fitar. Saboda ku yaran nan kun ga in kuka je bakin kasuwa ba ku rasa dan wani abun makulashe ba. Wannan a batar Allah ba komai wallahi. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ya shi ka. Anya ko kalau har yanzu sultan bi abu nan bai to ba. Ina tunanin magana ta sunan mai tsohon da shi da bansa. Anya ko ba zan bi shi ba. Gaskiya ina ni fa na gaji da jira ne. Sultan ya ina ga jikin naka kuma ya kare lukus me yake faruwa ne a gidan tun da zuwa Wallahi Sultan ka daina yin wannan kukan Sultan kuka ba da amfani addu'a kamata ka ga da yi shiru ka ji da yi shiru mana yi mun bayani oi mata ya guri Sultan ya guri Sultan ya guri tsaya mana tsaya ai ba shiga na wace mata ne ka ba Sultan ya guri ma ya guri Sultan kai ya wuri mana ka zainar min duka abin da yake wakana Malamin mai kamiya subhanallah wannan babban al'amari ya faru baban koyar kan warkace dan wata subhanallah kai ya guri ya kasan me wannan abun zama mu ya guri shiru tunda yayi kan wata ne ce maka mahaba Sultan me yake faruwa ya guri kasan me nake so da kai yanzu ina so ka bani labarin Khadijan naka da kake faɗa min daga haduwar ku zuwa yau ba abu ne guda ɗaya wanda zan faɗe shi lokaci ɗaya ba. To amma za ka iya zainar min kaɗan daga ciki ai muna tare da kai koyaushe za ka iya faɗa min duk lokacin da ka samu dawa Ba na taɓa mantawa akwai wata rana Sunana Adam Tijjani wanda kuka bi sani da Sultan Yambiyar. Sunana Abdulwahab Ibrahim Ciroma amma a cikin shirin auren dole sunana Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Idi a cikin shirin. Sunana Lukman Ilyas Sade wanda aka fi sani da Malam Audu mai faskare a cikin fim din. Sunana Amir Jini wanda kuka sani a cikin shirin fim din auren dole ana sunana suna Kali. Jama'a sunana Iliya Musa wanda ya fito a cikin shirin mai gadi na auren dole. Assalamu alaikum, sunana Anas Garba Sadi, ni ne direban wannan fim. Jama'a sunana Muhammad wadda na fito mai suna Khadija a cikin fim ɗin auren dole. Umar Abdullahi Abu wanda na fito a cikin fim ɗin auren dole wanda na fito a suna Abdulrahman dan kwamishina.